Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. A yau zan nuna muku wannan ɗaurin da kuka gani akan ƙanwata da tare da dogarar glam. Kada ku manta ku danna subscribe, like, ku yi comment, saboda idan kuka yi like kuka yi comment wannan yana ƙara min ƙwarin gwiwan ƙara samun muku sababbin videos, sannan kuma ku dinga gaya min abubuwan da kuke so ku dinga gani a channel ina game da kwalliya. Gashi nan an yi ɗauri mai step mai V, wanda idan ba ku san yadda ake yi ba za ku iya kallon ƙasa don ganin yadda ake yin ɗauri mai V mai step. Kawai bambancin su da wancan na baya, shi wannan an kwantar da shi ne saboda za a ɗora wani a kan shi, kuma in aka kwantar da shi sai an sa mishi pin an matse shi yanda ba zai yi sakwa-sakwa ba kafin a ɗora wancan. To ga na biyun da za mu ɗora shi kuma za a yi masa pleats, wato wannan step ɗin kenan a hannu. Gashi nan ana yi ɗaya bayan ɗaya daga farko har ƙarshe za a yi shi, ba wai za a yi kaɗan bane ba a bar shi, za a yi tun daga farkon ɗankwalin har zuwa ƙarshen ɗankwalin. Idan aka yi sai a dinga tado da shi a hankali yanda ba zai warware ba ko kuma ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Ana tado shi ana gyarawa, sannan sai kuma a tsai da shi. Gashi nan Zaku ta tsai da shi yanda idan aka tashi ɗorawa kawai za a yi sai a biyo da shi ta bayan kai, a bawa wanda ake ɗaurawa ya riƙe ta ɗaya side ɗin tukunna a gyara. In aka gyara shi a tabbatar ya yi neat ba tare da ɗaya ya shiga cikin ɗaya ba, sai a zo a zagayo da shi ta bayan kai kamar yadda kuka ga tana yi, sai ku ɗan jawo shi daidai inda kuke so a ga an ɗora ɗankwalin kenan. Wannan raw silk ne, ana kiran shi da modern raw silk. Za ku ga ba shi da kyalli sosai irin na da, kuma ba shi da santsi, ba zai yiwu kana ɗauri yana warwarewa ba. Yana da ɗan laushi kuma ba shi da kauri sosai, irin kauri kamar headrin da ake ɗaurawa amare. Shi normal yake, ba shi da laushi da yawa kuma ba shi da tauri, tsaka-tsakiya zan iya kwatanta muku shi. Gashi nan tana gyaggyara pleats ɗin da ta yi a hannunta bayan ta ɗora, saboda dole sai an gyara in ana so a ga ya fito ya yi kyau, ya bada abin da ake so. Gashi nan tana yi, tana gyarawa, tana ɗorawa. Gashi nan ta gyara shi har zuwa ƙarshe, sannan ta daidaita shi daidai inda take so ya tsaya mata. Kada ku manta, idan kuna Instagram za ku iya following ɗinta a dogaras glam. Gashi nan na rubuta a jikin screen dogaras underscore glam don ganin kwalliya da kuma ɗaurika. Gashi nan sai aka bata ta riƙe ɗayan da aka gama gyarawa, za a zo a gyara na biyu shi ma, sabida za a kulle shi ne a zagayo da shi kamar yadda kuka gani a thumbnail, wato hoton da kuka gani kafin ku buɗe wannan bidiyo. Gashi nan tana gyara na biyun. Ana kiranta da sarauniyar ɗauri saboda ta iya ɗauri sosai da sosai, shi yasa na gayyato ta don ta koya mana gaba ɗaya. Gashi nan sai ta haɗe su biyu, za ta ɗaure su. Gashi nan ta zagayo da ɗayan, yayi kamar an ɗaure, sannan kuma sai ta fito da wannan ɗinnan na hannun, wanne zance tun da kallon screen kuke yi, hannun dama daga kallon screen kenan, shi take yi yanzu. Gashi nan extension ɗinsa ne take gyaggyarawa. Gashi nan tana gyaggyarawa, shi ma ana son yayi pleats, wato yayi wannan step ɗin. Gashi nan tana gyaggyara shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan ɗaurin yana buƙatar matuƙar haƙuri, saboda da wanda ake ɗaurawa da wanda yake ɗaurawa idan ba su da haƙuri gaskiya ba kuma juriya, ba wanda zai iya ɗaura wannan ɗankwalin. Kuma wannan ɗankwalin an fi yi ma amare, ba wai kowanne client ne in ya zo kwalliya gurin ki ba za ki mishi irin wannan ɗaurin, ko kuma ke in kina so ki tafi biki ba lallai ne ki iya irin wannan akan ki ba gaskiya, sai dai ki na normal ɗauri. Amma kuma idan ka iya, kaga kuma za ka iya yi ma kanka, za ka iya yi.
amma dai mostly dai wannan ɗauri gaskiya an fi yi ma amare shi. Gashi nan har yanzu za ku ga tana ta gyaggyara shi a hankali, tana ƙara zagayo da shi. Ta wancan side ɗin ma ta lankwaso shi, yanzu ma gashi nan tana ƙara lankwaso shi. Still dai ba tare da wannan plates ɗin ba, wato wannan step ɗin ya lalace. Za ku ga tana wanda ya shige ciki ma tana zaro shi, tana gyarawa kowanne ta tabbatar kowanne kuma ya zauna kuma bai zari ba, saboda idan ɗaya ya zari za a iya samun matsala. Gashi nan ta zagayo da shi ga ragowar sanan shi ma ɗan guntun, tana ƙara nannaɗe shi. Shi nan tana nannaɗe shi, tana cusa shi a bayan wanda ta yi mai kamar gammo. Ragowar kuma shine aka fito da shi aka yi haka, sai na ɗaya side ɗin ta na hagu kenan, tunda waya kuke kallo za ku ga shi ma ta fito da shi za ta fara gyaggyarawa. Gashi nan tana ɗaukansa tana gyarawa, tana tabbatarwa kuma kowanne ya tsaya a matsayinsa ba tare da ɗaya ya shiga cikin ɗaya ba ko kuma ya warware. Shi nan tana yin sa da tsaho, tana tabbatarwa kowanne ya tsaya a layinsa. Shi yasa na ce muku wannan ɗaurin yana buƙatar haƙuri. Idan har kun kawo yanzu kuna kallon bidiyon nan, don Allah a danna subscribe, kyauta ne, ba wai kuɗin mutum za a dinga zara ba, kuma ba wai wannan za a dinga yi ba, ba wai cinye muku data za a dinga yi ba. Sai kun yi clicking kun kalli bidiyo tukunna za a taɓa muku data ku. Amma na ga mutane da yawa ba sa son suna subscribing saboda suna tunanin cewa za a dinga kwashe musu data. To ba za a taɓa muku data ku ba har sai kun buɗe bidiyo kun fara kallo, kamar yanda in za ku yi kuna chatting ko kuna kallon videos ko a Facebook ko a Instagram. Sannan a yi min comment, sannan kuma a danna min alamar like, yanda in na gani zan ji daɗi kuma zan samu ƙwarin gwiwa kawo muku videos wa'anda ma suka fi wannan. Dan na ga kuna jin daɗi ba laifi, amma kuma idan kuna danna min like kuna min comment sannan kuma ku dinga gaya min abubuwan da kuke so, wannan ma zai ƙara min ƙwarin gwiwa gaya muku abubuwa game da kwalliya ko ɗauri ko fashion ko beauty da abubuwan gyaran fata wanda zan fara kwanan nan a wannan channel ɗin. Don haka ba za ku so ku yi missing ba. To yanda dai kuke gani gashi nan ta zagayo da shi bayan tana bin plates ɗin har yanzu bata sake ɗaya ya shiga layin ɗaya ba, kuma tana bin shi a hankali ɗaya bayan ɗaya tana zagayo da shi bayan kanta. Gashi nan tana yi, tana folding, tana yi, tana lankwasawa. Gashi nan ana bin sa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya bayan an zagayo da shi. Gashi nan yanzu za ta lankwasa shi, za ku gan shi kamar gammo. Don yanda ake yin gammo dama haka ake yin sa shi ma, amma kuma wannan ya fi cin lokaci kuma ya fi cin rai, kuma sai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya saboda shi wannan akwai plates kuma ana sanya kyau sosai. Gashi nan an yi shi, gani tana neman inda za ta saka shi yanda ba zai faɗo ba. Gashi nan ana bin sa a hankali kuma ɗaya cikin ɗaya bayan ɗaya ba tare da ɗaya ya shiga cikin ɗaya ba. Yawwa gashi nan sai ta cusa shi a bayan kanta. Idan kun lura gaba ɗaya ɗaurin nan ba a saka masa pin ba, sai da ta zo kwantar da wannan na mai V ɗin wanda ne bidiyon shi a baya wanda za ku iya kallo in kuna so, sannan aka saka pin. Amma duk wannan bidirin da ake yi ba a saka pin ba, yanda za ku san cewa ta ƙware sosai kenan, kuma ita ce sarauniyar turban. To gashi nan sai ta ɗauko pin wato na ƙyale-ƙyale kenan mai kyau ta saka a cikin wannan ɗin, a cikin tsakiyar ɗaurin da ta yi mai kamar gammo kenan. Gashi nan tana sa shi, yana da allura, idan kana so sai ka saka shi ya zauna. Gashi nan ya yi sosai, ya bayar.
ya fito a ɗaurin amarya, sai dai babu kwalliya a fuskar ƙanwatawa. To jama'a, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, a yi subscribe, like da kuma comment.